La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah mai bani tabaraka wanda yayyoni ina roƙo ka yafe ni dan manzon ka Rasulullah. Allah mai iko ina roƙo ka ban iko in ya bisidi mai iko akan bayin ka Rasulullah. Manzo sidi mai baiwa daraja ya wuce kowa Muhammadu shugaban kowa masoyina Rasulullah. Allah ne ya zaɓe ka kowa dole zai bi ka annabi wanda ya kika ya zaɓe Rasulullah. Daraja rabbi ya baka kowa ma a bayanka du darajar mala'ika yana bayanka Rasulullah. Ta'ala wanda ya aiko ka zuwa sama ya kiraye ka Jibril ne abokinka yana rakiyar ka Rasulullah. Annabi na mai Makka na rantse ina son ka ni dai wanda ya kika ni na gishi Rasulullah. Ni boye wuce ni duba kamar daga koriyar gumba wayo koriyar gumba raina ba Rasulullah.